Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku jama'a, 'yan uwa, ina mai gabatar muku da wani ƙwararren injiniyan da babu kamar sa a duk wannan area da nake ɗaukan wannan bidiyo a halin yanzu. Ku biyo mu a cikin bidiyon nan daga farko har ƙarshe don gane ma idon ku abin mamaki. Wato kowane bawa da ka gani a duniyan nan da kalar baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa, sai dai ba kowa ya san da hakan ba, ko kuma in ce ba kowa ya fahimci hakan ba. Ɗan uwa, 'yar uwa, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe don ganin idon ku abin mamakin da wannan bawan Allah ya aikata. Abin zai matuƙar baka mamaki. Bisa.